الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ايها المسلمين inai mana fatan alkhairi Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu ya sanya mu cikin bayinsa managarta ubangiji subhanahu wa ta'ala yayi mana jagoranci cikin ayyukan mu baki daya kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya azurta mu da ikhlasi ƴan uwan musulmi kamar yanda kuka gani a rubuce cewa yau na fito ne da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala ina so zan yi bayani wato zan bada amsa kan wata tambaya da ƴan uwa suka yi ta kira na a waya suna yi min wannan tambaya suna cewa wai menene ya hana ni in bayyana a shafin sarki zaki da ake cewa akwai wani shafi shahararre wanda ake samun ƴan tijaniya da ƴan izala da ƴan saruriya duk suna muqabala ko munazara suna haduwa cikin wannan shafi suna tattaunawa ko a ce suna munazara ko a ce suna muqabala to sai wasu ƴan uwa suke tambaya ta wai me ya hana ni nima in bayyana a wannan shafi na sarki zaki dan ai irin wannan tattaunawa da aka saba yi a shafin to ƴan uwa sai na ce musu to in Allah yarda yau zan yi bayanin abin da ya hana ni bayyana a wannan shafi na sarki zaki kuma da yardar Allah subhanahu wa ta'ala yanzu zan samu dama dan in yi wa ƴan uwa musulmi cikakken bayani game da shi wannan shafi na sarki zaki in Allah yarda zan yi wa ƴan uwa musulmi bayani dan su gane wasan kwaikwayo da ake yi a wannan shafi na sarki zaki ba munazara ake yi ba wasan kwaikwayo ne ake yi wasan kwaikwayo ne ba munazara ake yi ta neman gaskiya ba domin za ku ga waɗanda ake kawowa ɗin a matsayin waɗanda za su soki ɗariƙar tijjaniya ko za su yi muƙabala su yi wa mutane bayanin cewa tijjaniya ba daidai ba ne su kawo littattafan ƴan ɗariƙa za ku ga wasu mutane ne ayyanannu idan ka ɗauke wato shi wannan da ake kira da suna Asadus Sunna wanda muke kira da suna Asadul Izala kuma wannan adalci muka yi masa haƙiƙanin gaskiya wannan shine sunan da ya kamata a kira shi in kuka lura ƴan uwa musulmi za ku ga wannan shafi na sarki zaki a kullun wanda ƴan ɗariƙa suka yadda a kawo su tattauna da shi bai wuce wannan bawan Allah da ake kira da suna wato Asadus Sunna ba Musa Yusuf kadai suka yadda suka samu nutsuwar za su iya tattaunawa da shi domin su ma sun gane abinda muka gane ko in ce abinda kowa ya fahimta shine gaskiya wannan bawan Allah ba zai iya yin wata tattaunawa wacce zai taimaki abinda yake taimaka ba zai iya yin wata tattaunawa wacce zai tabbatar da hujja kan wanda yake munazara da shi ba to ƴan uwa musulmi zan tabbatar muku da cewa dukkanin waɗanda suke tattaunawa da Musa Yusuf a wannan shafi na sarki zaki babu wanda ban ɗau waya na kira shi ba ko kuma waɗanda suka fi kowa shahara a shafin din na ɗau waya na kira su cewa idan ba su yadda a zo a haɗu ido da ido gaba da gaba tunda dai ga mu ga littattafan nasu nan ko da yaushe ga littattafan nasu muna ɗauke da su in ba su yadda a zo a haɗu ido da ido yanda za a buɗe littattafan ba to shikenan mun yadda ma da yanda suka saba ɗin sun saba cewa a yi a Facebook
ayi abin nan a shiga shafin sarki zaki a tattauna, muka ce musu to in hakan ne ma mun yadda, dan mu tabbatar muku ƴan uwa musulmi cewa wasan kwaikwayo ake yi. Su ƴan izala ba su ƴan dariƙa da ba dan sun gamsu cewa shi wannan Asadul Izala ba zai iya tabuka komai ba, da ba dan sun gamsu cewa cikakken soko ne lusari wanda ba zai iya yin komai ba, na rantse muku da girman Allah da ba za su dinga kawo shi kullun ta Allah ba. Kun ga kullun za a kawo shi a bashi dama, a bashi mintika ya karatu, sai a ce to gobe za a kawo waɗanda za su yi masa challenging, ko a ce yau za a hada su abin nan, za a hada su munazara ko muqabala. Har me shafin garan kansa wai ya fito ya tabbatar wa duniya cewa shi dan Tijjaniya ne, wai kuma yana gayyato Musa Yusuf yana murna da zuwansa. To gaskiya ya kamata a ce mu fahimci abin, bai kamata a ce mu zama sokaye haka ba, a ce irin wannan wasan kwaikwayo mu dinga ganin sa a matsayin gaske ne. Duk abin da yake gudana a shafin sarki zaki ƴan uwa musulmi wasan kwaikwayo ne, drama ce kawai ake yi, drama ce, amma ba shine hakikanin abin da ya kamata a yi ba. In ba haka ba, ƴan uwa musulmi, gashi mun fito yanzu cikin Facebook din, muna kalubalantar shi wannan shafi na sarki zaki. Idan ba wasan kwaikwayo ake yi ba, me zai sa ba za su gayyato mu ba su yi wannan ganganci koda na minti 30 ne? Ko minti 30 ne mana su gayyato mu, a gayyato dukkanin ƴan dariƙar baki ɗayan su, kuma za a tono Shehu Tijjani daga kabarinsa a hado a kawo abin nan sarki zakin duk a kawo su. Me yasa ba za su gwada wannan ba dan su tabbatar wa da duniya cewa da gaske suke muqabala suke yi? Domin ni gaskiya ban gamsu ba. Idan kuma wato shi Asadul Sunna ba wai hada baki yake da ƴan dariƙa dan ya zo a matsayinsa na ɗan izala a kada shi ba, ba wai suna biyansa ba ne su hada baki da shi su kawo shi ai wannan drama ko ai wannan wasan kwaikwayo. In dai da gaske ne shi wai tsakani da Allah yake zuwa a matsayin mai kare tauhidi, mai kare aqida, to gaskiya wannan bawan Allah ya kamata a binciki hankalinsa, ya kamata a tuntuɓi hankalinsa a duba, domin suna wasa da shi, kuma duk mutane sun gani, a duniya ta gani, ba mu kaɗai muka faɗa ba, bare a ce ƙiyayya ce ko mu dama mun saba kullum muna sukan mutane, babu wanda ya kubuta, ba wanda ba mu zaga ba, yanda ake cewa. Ina fatan muna fahimta. To ba mu ba, duniya gaba ɗaya ta bada shaida kan cewa Musa Yusuf wato ba ƙaramin lusari ba ne a babin munazara, babu abin da yake iya tabuka, babu abin da yake. Don haka ni ina zargin Musa Yusuf ko hada baki suke yi ne da ƴan dariƙan nan su kawo shi dan a kada shi a matsayin an kada malamin da yake kare tauhidi, yake dauke da aqida ta Ahlus Sunna. Ni wannan shine zaton da nake yi. Idan kuma abun ba haka bane, to ƴan uwa musulmi, babu shakka wato ƴan dariƙa sun ci nasara ta yanda suke wasa da hankalin mutane, za su dauki wani mutum guda ɗaya lusari kullun shi za su dinga kawowa a wannan safha ta su, kuma wai a kansa da shi kawai za a tattauna. Duk yanda ake kalubalantar su, babu wanda za su saurara cikin waɗanda suka san. In suka yi ido bi da su aka ce za a tattauna akan aqidinsu da littattafansu, to sun san ba za su yi nasara ba, sun san ba za su yi nasara ba kan abin. To don haka sai su zaɓo shi wancan lusari, sai su kawo shi, sai ya ajiye, shi ne wanda zai wakilci sunna, shi yake kare sunna. Gobe ma a sake dawo da shi, jibi a sake dawo da shi, gata a sake kawo shi. To gaskiya ƴan uwa musulmi, ya kamata a ce mun fahimci abin, mun gane cewa haɗin baki ne kawai, haɗin baki ne tsakanin Asadul Sunna da kuma ƴan izala, a tsakanin Asadul Sunna da ƴan ɗariƙa, musamman shi mai shafin wanda ake cewa sarki zaki ɗin. Sarki zaki ni ina zargin haɗin baki kake yi da Asadul Sunna don ka kawo shi a kada shi a matsayin malamin izala ko wanda yake kare sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ƴan uwa musulmi, idan ba ku gamsu da waɗannan bayanan nawa ba, idan ba ku yadda ba,
bari in nuna muku abin da zai tabbatar muku da abin da nake faɗa. Ga wannan littafi, kun ga sunan sa Jawahirul Ma'ani wa Bulughul Amani fi faydi wanene ku fi faydati Sayyidi Abul Abbas At-Tijani. Kun ga wannan littafin ko? Bari in budo muku shafi na 10 juz'i na 1. Shafi na 10 juz'i na 1. Ƴan'uwan musulmi, kamar yadda kuka sani, dukkanin ƴan ɗariƙa babu wanda yake inkarin cewa wannan littafin su ne sun yadda da shi, sun gamsu cewa Ali Harazimi babban ɗalibin Shehu Tijjani shi yasa Alƙalami ya rubuta dukkanin maganganun da suke fitowa daga bakin Shehu Tijjani. Duk abin da Shehu Tijjani ya faɗa, to Ali Harazimi yana gefe da Alƙalami da Tawada, yana rubuta duk abin da wato Shehu Tijjani yake faɗa. To ƴan uwan musulmi, wannan littafi sun yadda da shi ba, sun gamsu nasu ne. Abin da nake so in yi shi ne, wato don in tabbatar muku cewa me yasa ba su yadda da gayyatar da muke ta yi musu ba, kuma me yasa suka kasa karɓar goron gayyatar da muke ta aika musu ko da yaushe, cewa mu haɗu ko ina ne. Idan ba su yadda a haɗu a ido da ido, a zo a haɗu a nemi inda za a haɗu ba, to mu haɗu a Sarki Zakin, mu haɗu da su mana Sarki Zakin, ga mu mun fito muna neman su, mu gamu a Sarki Zakin sai a tattauna a can. Ga littattafan su nan, mun fita har fita muka daga Najeriya har Misira na je ne ta zagaye ina neman inda littattafan sufaye suke, na Tijjaniya musamman na je na sa kuɗi na siyo su, na yi asarar kuɗi na. Da na san asara zan yi, da ba zan siyo su ba. Da na san dama wasan kwaikwayo ake yi, wallahi da ba zan je in yi kayan littattafai in taho ba. To ni na ɗauka da naga ana tattaunawar, na ɗauka da gaske ne, tattaunawar ake ta neman gaskiya, kuma munazarar ake da gaske. Sai ya bayyana cewa ashe wasan kwaikwayo ake yi, an haɗa baki ne da wani lusari, ana kawo shi kullun a kada shi a matsayin an kada sunna. To ƴan uwa, bari in tabbatar muku da cewa waɗannan ƴan ɗariƙa suna da hankali, suna da tunani, shi yasa suka ƙi karɓar goron gayyatar da muke aika musu. Suna da tunani, suna da hankali, kuma sun san me suke yi. Bari ku gane, yanzu za ku gane haka. Shafi na 10 cikin wannan littafi na Jawahirul Ma'ani juz'i na 1 kenan. Ga wurin nan zan haska muku, ku gani. Ku duba shafi na 10, ku duba da kyau, za ku ga na sa Alƙalami na yi zane ƙarƙashin maganar wannan wurin, inda na ɗora hannuna ɗinnan, inda na ɗora hannuna ɗinnan, za ku ga ƙala Sha'rani, za ku ga ƙala Sheikh Ash-Sha'rani radiyallahu anhu fi awwali tabaqatihi, ƙala Sheikh Ash-Sha'rani fi radiyallahu anhu fi awwali tabaqatihi. Kun ga wurin? Yawwa, iya nan kawai nake bukata, ba sai na sake karanto wani abun ba. Akwai wasu guraben da yawa da suka zo cikin shi Jawahirul Ma'ani din da aka ambaci shi Sha'rani kenan, mai wannan littafin kenan. Mai wannan littafi na At-Tabaqatul Kubra, shine littafin da ake kira da suna Lawaqihul Anwar fi Tabaqatil Akhyar na Abdul Wahhab ibn Ali Al-Ansari Ash-Shafi'i Al-Misri Al-Ma'ruf bi Sha'rani. Kun ga littafin? To gashi Ali Harazimi a farkon Jawahirul Ma'ani ya shiga ya ɗebo maganar wato Sha'rani daga cikin Tabaqatul Kubra, sai da ya kusan shafi uku ko shafi huɗu yana karanto ko kuma yana naƙalin maganar da wato Ash-Sha'rani ya yi a cikin wannan littafi nasa na At-Tabaqatul Kubra. Bayan shafi na 10 a cikin Jawahirul Ma'ani, ga kuma shafi na 39, ga shafi na 39 juz'i na 1, shi ma dai abu ɗaya kawai nake so in nuna muku, babu wani yawa, shine ƙala Sha'rani ɗin nan kawai nake so ku gani. Shafi na 39, ƙala Sha'rani radiyallahu anhu, kun gani? Nan shafi na 36, ba da 9 ba, shafi na 36. Gashi nan ƙarƙashin inda hannuna ɗinnan yake, shi ma ƙala Sha'rani radiyallahu anhu. Sannan ka tafi, ku tafi kai tsaye shafi na 18,
shafi na 18 juzi'i na 1 shi ma dai qala sha'rani radiyallahu anhu shafi na 18 sai na budo shi shafi na 18 ka gani bi ikhtisar min at-tabaqat lish-sha'rani radiyallahu anhu wannan litafin jawahirul ma'ani kenan to ga al-buduru's suta fi murhifatil quta na wato in yazo wannan da kuke gani din nan ga hoton sa nan jikin litafin khalifan Ahmad Tijani to shi ma ga qala sha'rani din radiyallahu anhu ga abinda ga nakalto maganar sha'rani eh qala sha'rani radiyallahu anhu gashi qala sha'rani radiyallahu anhu فصل قال الشعراني رضي الله عنه تو kusan me nake so in kai gare shi abuna nake so in kai gare shi yan uwa shine wannan littafin na shi sha'rani din shi nake son karantowa at-tabaqat al-kubra al-musamma bi lawaqih al-anwar fi tabaqat al-akhyar yanzu dai ga Ahmad Tijani da kuma abun nan Ibrahima Inyas da Inyas da Ahmad Tijani sun tabbatar da cewa Abdul Wahhab Sha'rani malamin su ne kuma babban shehi ne cikin dariƙar Tijaniya eh shehin su ne malamin su ne sun yadda da shi sun gamsu da shi to ina so zan dan shiga cikin wannan littafi na Sha'rani ba jimawa zan yi ba ba jimawa zan yi ba zan debo wasu abubuwa ne kawai dai ina so in tabbatar muku cewa me yasa wai wannan dalili ne yasa waɗannan ƴan dariƙa suka ki yadda su amshi goran gayyatar da muke aika musu cewa mu haɗu da su a wannan shafi na Sarki Zaki shafin su na ɗariƙar Tijaniya ƴan uwa musulmi gashi Imamu Sha'rani na Tijaniya kenan Abdul Wahhab ibn Ali Ash-Sha'rani a juz'i na 2 a shafi na 104 ga abin da Ash-Sha'rani yake cewa ga maganar nan zan bude in karanto don ku gane cewa waɗannan mutane gaskiya ba karamin hankali suka yi ba da suka ki karbar duk goran gayyatar da muke aika musu sun yi hankali sosai sun yi tunani sun san cewa akwai matsala gagaruma su ce za su karbi goran gayyata daga bakin mu idan abin da nake faɗa ƴan uwa ba daidai bane ƙarya ne ko cika baki muke yi to dan Allah a gaya wa Sarki Zaki a tura masa wannan sako na wa gobe din nan gobe din nan ta Allah ba wani bata lokaci ba ba wai a jira ko a shirya ko abin nan ba gobe din nan ta Allah a kira mu haɗu da su baki ɗayan su a wannan shafi na Sarki Zaki din ina fata muna fahimta dan ku gane cewa mutanen nan sun gama lissafi sun ga da wa za su iya yin wasan kwaikwayo da wa za iya yin drama shine suka zabo shi wancan abin nan Asadul Izala da ake cewa to abinda nake cewa shine gashi wai wani shehi ne nan daga cikin shehunan ɗariƙar Tijaniya amma fa dalayen uwa sai ku yi hakuri saboda abubuwan da zan karanto muku yau eh dole sai kun mana afuwa kun yi hakuri saboda gaskiya sai dai ku yi hakuri din dan abubuwa ne zamu karanto muku wadanda za ku yi mamaki abu na farko dai kun san dai yanda muke ta gwagwarmaya da ƴan dariƙa kan cewa wai Allah yana saman sammai bakwai Allah yana saman al'arshi hal istawa Allahu azza wa jalla ala arshihi istiwa'an yaliqu bi jalalihi Allah subhanahu wa ta'ala ya daidaita akan al'arshi daidaito da ya dace da shi kusan dai akwai gwagwarmaya mai tsanani akan wannan aqida tsakanin mu da ƴan dariƙa to abun mamaki sai ga sha'rani din nan sha'ranin da Inyas ya tabbatar Ahmad Tijani ya tabbatar sai ga shi yazo ya tabbatar wai Allah yana saman al'arshi inji wani shehi mai lamba ta inji wani shehi mai lamba ta 336 shine al-sheikh al-arif billah sayyidi al-muhalla radiyallahu anhu wannan sheikhin baruku ji abin da yake cewa
Shehi ne a juz'i na biyu a shafi na 104 ga abin da shehin yake cewa. Za ku yi mamaki idan kuka ji abin da ya fito daga bakin shi wannan shehi. Wannan shehi yake cewa wa kana radiyallahu anhu ya kulu. Shi wannan shehi mai lamba ta 336 ya kasance yana cewa kuntu amshi baina yadayillahi ta'ala tahta al'arsh wa qala li kadha wa qultu lahu kadha. Wannan shehin gashi nan mai lamba ta 329 ku yi hakuri ba 36 ba 329 shine a Sheikh Muhammad ibn Ahmad al-Farghal. Farghal dinnan radiyallahu anhu yana cewa kuntu amshi baina yadayillahi ta'ala tahta al'arsh wa qala li kadha wa qultu lahu kadha. To ni wannan nake so ɗan dariƙa su zo mu tattauna. Ga wannan shehin nasu da Ash-Sha'rani ya kawo yayi masa lamba ta 329 wali yayi masa lamba shi wannan lambar sa shine 329 yace kuntu amshi baina yadayillah. Yace ya kasance yana tafiya a gaban Allah ƙarƙashin al'arshi. Allah yana saman al'arshi, shi kuma yana ƙasan al'arshi, yana magana da Allah. Fa qultu lahu kaza wa qala li kaza. Yace nace wa Allah kaza, shi ma Allah yace mun kaza. Suna hira shi da Allah, yace Allah yana saman al'arshi, ni ina ƙasa. To ƴan uwa musulmi kun gane me yasa waɗannan ƴan ɗariƙa ba su yadda da dukkanin goran gayyata da muke aika musu ba? Sun fi gamsuwa a kira musu shi wannan Asadul Izala ɗin su zauna a yi wannan drama a sake ta a matsayin munazara. Sun fi gamsuwa da wannan, sun fi yadda da wannan. Amma a zo a ce a'a, a zo waɗannan da suke ta neman ku sun je sun yo kayan littattafai sun yi asara sun sayo, suna ta neman ku, ku zo a tattauna, ku zo a yi karatun nan, ku zo a yi muƙabalan nan, sai a neme ku a rasa. To yanzu mecece amsar ku? Sarki Zaki, ga tambaya nan na jefo shafinka na Sarki Zaki da kai da dukkanin shehunan Tijjaniya da kake gayyatowa. Mecece amsa akan wannan tambayar? Wannan shehin shi ma arne ne ya kafirta? Na'am. Menene? Wannan shehin Farghal din nan ya ce Allah yana saman al'arshi, gashi kuma cikin wannan littafin, babban littafi na ɗariƙar Tijjaniya, Allah yana sama. Allah yana sama cikin At-Tabaqatul Kubra na Ash-Sha'rani. To wannan maganar shi ma wannan shehin ya kafirta, ya zama ba wahabiye ko kuma bai zama ba wahabiye ba? Yawwa, wannan tambaya ta farko kenan. Ai ba za ku ga aiki ba ma sai kun gayyato mu. Ai ba za ku ga aiki ba sai ran da kuka yadda cewa mu zo wannan shafi naku don a tantance a gane cewa kun ɗau lokaci kuna wasa da hankalin mutane. Ba a taɓa yin munazara ba sai wannan karan. Da za ku yadda ku kawo mu ɗin. Sannan ga wani abun mamaki da abun dariya. Kun san ƴan uwa musulmi, kun san Ibnu Hajar? Kun san Ibnu Hajar mai Bulughul Maram? To ga wani shehi wai da ya kama Ibnu Hajar da duka. Ya kama Ibnu Hajar da duka. Bari ku ji yanda aka yi. Ya ce wa marra alaihi, shi dai wannan Farghal ɗin ba wanda ya ce Allah yana sama. Ya ce wa marra alaihi Shaykhul Islam Ibnu Hajar radiyallahu anhu bi Misr yawman. Falgar ɗin yana zaune wa sai ga Ibnu Hajar ya zo wucewa a garin Misra. Hina ja'a fi shafa'atin li auladi Umar fa qala fi sirrihi mattakhadallahu min waliyyin jahilin. Mattakhadallahu min waliyyin jahil law ittakhadahu la'allamahu ala wajhi al-inkar alayhi. Wa Ibnu Hajar ya zo wucewa gaban shi wannan Farghal ɗin shehin ɗariƙar Tijjaniya. Da Allah ku saurari wannan kissa. Da Ibnu Hajar ya zo wucewa, wai sai Ibnu Hajar ya yi magana cikin zuciyarsa. Wai sai Ibnu Hajar ya ce mattakhadallahu min waliyin jahil. Ibnu Hajar ya ce Allah bai taɓa riƙar wani waliyi jahili ba. Walau ittakhadahu la'allamahu, da Allah zai riƙi jahili waliyi to da Allah ya ilmantar da shi.
wai ya faɗa haka yana mai inkari ga wannan shehin bai yadda da waliyar takassa ba. Kuna ji? Fa qala lahu kif ya qadi. To sai fargal din wai ya san abin da Ibnu Hajar ya faɗa a zuciyarsa. Sai ya ce Ibnu Hajar tsaya. Fa waqafa sai Ibnu Hajar ya ja ya tsaya. Fa masakahu wa sara yadribuhu wa yasfa'uhu ala wajhihi wa yaqulu bal ittakhadhani wa 'allamani. Sai ya kama Ibnu Hajar da duka yana naushi yana kurfa masa mari. Kuna ji? Yace bal ittakhadhani wa 'allamani. Allah subhanahu wa ta'ala ya rike ni wali sannan kuma yayi me ya ilmantar da ni. Ina wata muna fahimta. To da haka ba wai na zage-zage za ku dinga yi a waɗannan rubuce-rubucen ba. Kawai dai ku aika wa shi wancan wane ne? Sarki Zaki. Shi kuma Sarki Zaki ya gayyato mutanansa. Ya gayyato al'ummar da yake gayyatowa a matsayin malaman dariƙa. Cewa ga mu mun fito dan a zo a yi munazarar nan ta gaske. Wannan iskanci da aka jima ana yi da Allah a tsaya da Allah haka. Ya isa da Allah. Ya isa haka da Allah a tsaya a zo a yi abin da gaske. Makarman za a iya kiransa da Allah kira mana makari dama muna bin sa basussuka. Muna bin makari basussuka da yawa. Da haka shi ma da Allah a gayyato mana shi. Dan mu ji suna kama Ibnu Hajar da duka wannan dan izala dan dariƙa. Ya kama Ibnu Hajar da duka. Kuma Ibnu Hajar wai ya faɗi magana a zuciyarsa shi kuma yana ya san me Ibnu Hajar ya faɗa. Kuma ya tashi ya dinga korfawa Ibnu Hajar mari. To kun ga ku da kuke kama Ibnu Hajar da duka kada mu sake jin hukunci kala Ibnu Hajar fi Fathul Bari. Ku da kuka kama shi kai ta mari. Gashi hin ku nan cikin littafin ku an kama Ibnu Hajar ya ce dan karan duka. To ga labarin kuma at-timsah didda shi na wannan fargal din ne da wannan waliyi ɗaya ne fa ga karamar da yayi da kada karamar sa wani labari da ya faru tsakanin sa da kada yace wa khatafa at-timsahu ibnata mukhaymir an-naqib faja'a wa huwa yabki ila sheikh. Wai kada ta fito daga ruwa sai ta dauke yar gidan wani mai unguwa ko dagaci. Kada sai ta dauke yar sa ta shiga ta koma cikin ruwa. To shi kuma wai sai ya kawo shi fargal din. Shi akwai wani shehi. Tafi wajen shehi sai ya je kai wa shehi kara. Yana kuka yace an samu wata kada ta fito daga ruwa nan ta dauke masa yar sa. Fa qala lahu idhhab ila al-mawdi' alladhi khatafaha minhu. Yace muje ka nuna min inda kadar ta fito. Wanada bi a'la sautihi da aka je wurin sai ya kira ya kurma ihu yace ya timsah ta'al kallim al-fargal sai yace masa kai wannan da wannan kada da tazo ta dauke wannan yarinya fito yanzu nan kai magana da fargal ga fargal yazo fa kharajat timsahu min al-bahr sai ga kada nan ta fito sum daga cikin ruwa wa tala'a kal markab sai ga kada ta fito kama wani abin nan jirgin ruwa saboda girmanta wa huwa mashin wal khalqu bayna yadayhi jariya mutane suka ruga a guje suna gudu ga kada ta fito shehi ya kira ta shehi mai kiran kada yaminan wa shimalan mutane suka dinga gudu dama da hagu ila an waqafa ala babid dar kadan nan ta taho sum sai da tazo bakin kofar gidan shehi ta tsaya fa amara sheikh radiyallahu anhu al-haddan bi qal'i jami'i asnanihi sai shi shehin fargal ya kira mai walda yace a kira mai walda yazo ya tumbuke hakoran wannan kada din gaba daya wa amarahu bi lafziha bayan an ciccire masa hakoran sai shehin yace masa ka tofar da hakoran nan naka da suke cikin bakinka yace min batnihi wa amarahu bi lafziha min batnihi sannan yace kuma ya amayar da wannan yarinyar da ya hadiye yar gidan mai unguwa din falafadhal bint hayatan sai ga yarinyar nan ta fito da ranta madhushatan amma ta fito a furgici haka wa akhadha ala timsah al ahad alla yauda yakhtifu ahadan min baladihi madama ya ishu sannan yace wa wannan kadar kada ta sake zuwa ta dau wani mutum daga garin nan wa raja'a timsah wa dumu'uhu tasil hatta nazala al-bahr
yawa ku ji wannan labari yace to shikenan sai wannan kada ta koma ta shiga cikin ruwa tana hawaye tana kuka an kira ta an sa kuma mai walda ya tittimbike mata hakora sannan yarinyar da ta hadiye kuma an ce ta fito da ita to wannan Sheikh Fargal kenan kun ji karama to ƴan uwa musulmi irin waɗannan tasuniyoyi da suke cikin waɗannan littattafai na ɗariƙa kuna ganin za su yadda su ce wai za su zauna da mu a tattauna to ga wannan kuma ga wannan shafi na 107 daidai ga wani shehi shi kuma mai suna الشيخ محمد الحضري رضي الله عنه المدفون بناحية نهيا بالغربية وضريحه يلوخ من البعيد ويكبر سينا ينا كلي دا غنيسا تو بري مجيا اكي يچه كون هجينا يكي چه و بروكو جي يچه و اخبرني الشيخ ابو الفضل السرسي وانا شافي نتري دبوكو يكينا يتي أنه جاءهم يوم الجمعة شي وانا شيهي نيازو ياسا ميسرانا الجمعة يا كاو موسي زيارة فسألوه الخطبة سيسكا شي توتند كازورانا الجمعة يا كماتا كيمانا هدوبا يو كيزا كي هدوبا تو شيهي يوفايك ياسا ميش يشي تو فقال بسم الله يشي تو بسم الله فطلع المنبر يحيي كم منبر فحمد الله ييقو دياغ الله wa asna alaihi ya yaba Allah wa majjadahu ya girmama Allah duk zuwa nan bamu da matsala da wannan shehi summa qala sai yace wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alaihi salatu wassalam wa ashhadu an la ilaha lakum da la ku duba rubutun nan kun gani nan na sa masa biro kun ga wurin wannan yawa Kun ga wurin? Wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alayhi salam. Wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alayhi salam. Da ya hauka minbari zai huduba yace ina ba da shaida cewa ba ku da ubangiji idan ba iblis ba alayhi salam. La ilaha lakum illa iblis. To kun ji kun ji wa musulmi dariƙanci la ilaha lakum illa iblis wannan shafi na 107 kenan ƴan uwan musulmi ina ga zamu tsaya akan wannan gaba kawai abin da ya rage shine zamu bada dama lambar waya da muka rubuta shine zamu bada dama idan akwai waɗanda suke da tsokaci akan waɗannan bayanai namu to zamu bada damar kira ta ita wannan lamba da muka rubuta daga nan zuwa kowane lokaci mutun zai iya yin kira kai tsaye ba mu da matsala zamu iya daukan kiran ka kuma duk da wacce ka zo zamu saurare ka sannan kuma Allah ya da zamu bada amsa wacce ta dace da mai magana insha Allah azza wajal zamu bada amsa wacce ta dace da mai magana kuma anan din ma fa abun mamaki bayan ya ce wa ashhadu an la ilaha lakum illa iblis alayhi salatu wassalam yace fa qala an-nasu kafara fa salla as-sayfa to kun ga wani ta'addanci a cikin masallaci fa salla as-sayfa wai sai ya zaro takobi mutane suka ce ya kafirta fa salla as-sayfa sai ya zaro takobi wa nazala sai ya sauko daga kan minbari fa haraban nasu kulluhum sai mutane duk suka tsere a guje daga wurin to an zare takobi a masallaci ɗakin Allah shehi ya zare mutane takobi to kun ga cikakken dan daba kenan wannan shehi ne cikakken dan daba ya zare mutane takobi a ɗakin Allah sun zo sallah su yi sallah ranar juma'a ya zare musu takobi a lambar da muka bayar ita ce 082-56-51-29 wannan ita ce lambar da za a iya kiran mu akan ta insha Allah
yace fajalasa indal minbar ila adhanil asr wa ma tajarra ahadun an yadkhul al jami' to dama ya zai mutun ya shiga masallaci da kazo aka zare ma takobi ka shigo masallaci a zare ma takobi yaushe zaka dawo to wannan kuma duk karama ce yace shedan shine Allah kuma mutane sun ce ya kafirta ya sako ya zare musu takobi gashi arne ga kuma gashi kuma dan daba arne dan daba kuma a masallaci kuma an rubuta a matsayin karama ta shehi ina ba ta muna fahimta to abubuwan ga sunan dai da yawa sannan wai abin nan al-irhabu bil qatl wai in kai wa shehin inkari ma shehin zai iya kashe ka gashi shehin ma yayi kisa da yayi wani abu wanda bai dace ba aka samu wanda ya masa inkari ya ce masa ya haka sai ya kashe shi to kun ga shehi mai kisa shehi dan daba shehi dan ta'adda amma kuma yana nan a matsayin sa na shehi juz'i na biyu shafi na 109 duk gashi fa a hannun mu qara wa ankara alaihi marratan qadin fi dimyat wa qala law ma madhhabuka fa qala hanashi thumma nafaqa ala alqadi fa idha huwa mayyit nafaqa ala alqadi fa idha huwa mayyit to kun ga dan kai masa inkari zai iya kashe ka ga shehi yayi kisa kawai dan an masa inkari kan abin da yake yi ga shehin da yake korar mala'ikun mutuwa mala'ikan mutuwa zai zo sai shehin ya kore shi yace masa a lokaci bai yi ba kuma shehin yana daukan yana da sanda wacce yake mai da ita dan adam sandan za ta iya zama dan adam kuma wannan dan adam za iya aikan sa yaje ya biya bukatu yaje ya dawo duk gashi cikin wannan littafi dan haka a takaice yan uwa musulmi ne abin da nake cewa shine wannan sako ne zuwa ga shi wannan bawan Allah da ake kira da suna wato sarki zaki sarki zaki da Allah wannan wasan kwaikwayo da kuke yi ku tsai da shi ku dena azo ai muqabala ko ai munazara da gaske azo ai muqabala ko kuma azo ai munazara da gaske amma dan Allah wannan wasan da ake yi da wannan raina wa mutane hankali da ake yi sarki zaki da Allah a dena wannan idan munazara kuke so da gaske to da Allah ku bar asadu ba shirye yake munazara da ku ba dan ku tabbatar wa al'umma cewa da gaske kuke a shirye kuke za ku yi munazara da duk wanda ya kawulubalance ku sai ku fito ku amsa gayyatar da muke ta wato turo muku da ita ku amsa wannan goran gayyata ku fito dan azo ko a shafin naku ne na sarki zaki mun yadda kawai dai a bamu dama zamu zo da waɗannan littattafai zamu karanta su al'umma su saurara kowa ya gane inda aka dosa wannan shine kawai abin da muke so mu yi to wannan shine a takaice ubangiji subhanahu wataala ya datar da mu ina ganin ya kamata mu dakata a cikin waɗanda suke biye da mu ga lambar waya nan mun bayar 081-82-56-51-29 zan dan sake maimaitawa 081-82-56-51-29 wannan ita ce lambar da a shirye muke yanzu zamu iya karbar wasu kiraye daga nan sai mu rufe wannan zama namu zuwa gobe muna jiran sarki zaki da kuma malaman tijaniya da ake kawo a wannan shafi na sarki zaki a su fito sa amsa wannan kalubale da muke musu dan a gane inda al'amuran suka dosa dan ma abin nan to assalamu alaikum abarkan ku dai wa alaikum salam da fatan malaye ne lafiya alhamdulillah alhamdulillah da umar lafiya da basira da imani da ihlas amin wa iyyakum
baki ɗayan mu Allah ya amsa. To muna godiya malam, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Ni dai da mana kira ne dan fata alkhairi da kuma Allah ubangiji ya tabbatar da mu akan wannan manhaji na salafus salih. Amin amin, muna godiya, muna godiya dan uwa, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka da alkhairi. Barakallahu fikum, jazakumullahu khair. To ina ga zai kace musu za mu ƙara minti kuma muku in ba gida za a tsaye da shi. To to abin da ya rage mana kama minti uku nan, idan ba wani kiran da ya shigo ba, to za mu tsaya a haka insha Allah. Ubangiji ta'ala ya datar da mu, za mu ba da kama 'yan mintuna uku haka. Idan ba wani kira ne ya shigo ba, to za mu yanke shi wannan life din, sai wani lokaci kuma idan Allah subhanahu wataala ya sada mu da yan uwa. Lambar da muka faɗa ita ce 081-825-65129. 081-825-65129 wannan ita ce lambar da muke amfani da ita. وعليكم السلام ورحمة الله. حياكم الله مالا. بارك الله فيكم. سلام كيف هي دجاج أرنيجا. تو مالا منا بوديا منا بوديا. سبحان الله تعالى تبت الدم أكم طربا نجسي. آمين آمين أمو جزاك الله خيرا. حياك الله. أقول ميد إخلاص. To kaji dai bayanan da muka yi ko dan uwa? Dan mun ji bayanan kuma da wannan da aka ku dari. To muna kalubalantar shi wannan sarki zaki din cewa idan ba hadin baki suke yi da Asadul Izala ba, in ba hadin baki suke da Asadul Izala ba, to gaskiya ya gayyato mu ma gaskiya. Wannan shine abin da muke so mallam. Insha Allah. Allah ya ba su iko wannan. Amin amin. Mun gode. Mun gode. Kuma Allah ya karfafe ku akan sunna. Amin. Mun gode. Mun gode. Mun gode. Barakallahu fikum. Wa fikum barak. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina yi wa mallam barka da dare da fatar ainihin lafiya. Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya. Muna na Abubakar Muhammad daga jihar Zamfara. Mala Abubakar, muna godiya, barakallahu fikum. Makar yayi bacci ba? Eh na. Makar ba idan sabi ba, kaga da ya kira. Eh na. Makar yayi bacci. In ba haka ba ya kamata a ce ya kira. Kuma almajiran dahir Bauchi ba da sun yi bacci. Na'am. In ba haka ba da za mu daga musu waya idan suka kira. Mu muka kira su ba sa dagawa. Ban san me yasa suke tsoron mu ba. In muka kira ba sa daga, amma mu da za su kira da za mu daga.
da zamu daga domin gaskiya mu da gaskiya muke dan ko kadan mu ba mu iya munafurci bane gaba daya addini kawai muke tsakani da Allah addini muke tsakani da Allah abinda muka fahimta shi muke bautar Allah da shi eh wannan shine abinda yake da akwai amma munafurce ko a maida addini drama wannan duk ba gaskiya ba mu iya ba eh abinda muka sani shine magana ta gaskiya kawai eh ubangiji ta Allah ya datar da mu to kun ji dai gashi dai ana nan dai ana ta zagin mu ko ina nan ma wasu suna fitowa suna dan zage-zage ga wani nan shi ma yana dan zage-zage a nan to amma mu abun mamaki mu ake cewa muna zagi mu ake cewa muna zagi duk mutanen garin nan da suke zagin mu ɗan ɗariƙan nan ga wani na ji shi ma ɗan ɗariƙa ne to me wukan ka fito nan kana rubuce-rubuce kana zagi abinda ya kamata ka kira mana ga lambar waya na 081 bari mu baka lambar waya maimakon ka tsaya kana rubuta a shariya ga lambar waya kira mana a tattauna da kai zaka iya 081 82 56 5129 maimakon ka tsaya kana rubuta zagi ba sai ka kira ba ka kira mana ko me yiwa muna ba daidai bane sai kai mana bayani idan akwai abin da aka faɗa ba daidai ba gashi ga littafin kace ga inda muka yi ƙarya ga inda muka faɗi wata magana babu ita sai mu gyara yanzu din nan bamu da matsala eh yanzu sai ka gaya mana za budo cikin littafin dan ka tabbatar da cewa abin da muka faɗa daidai ne ko ba daidai bane ka fahimce ni amma waɗannan zage-zage duk ba za su yi amfani ba gaskiya ba za su iya kubutar da ku ba ba za su iya fitar da ku ko ba to Allah ya sa shi ne na'am ah to ya gudu sai sake to ya sake kira din sai ka kira yan uwa muna faɗin wannan magana wallahi tsakani da Allah ba wasa muke yi ba wasa bane tunda dai akwai damar tattaunawa to ni ban ga abin zagi ba ban ga abin da zai sa mu tsaya ada zage-zage ba ga dama an baka ka kira a tattauna an ce ma za a je hashafin naku mun amsa cewa za mu je hashafin naku wanda ake kira sarki zaki din mun yadda za mu je haccan mu tattauna to kun ga bai kamata kuma a ce wasu kuma suna rubuta a shariya ba su har yanzu suna bangaren zaki ai an wuce wannan ta maguzawa kawai a zo a tattauna a shariya kuma ko wani ba maguji ai zai iya saki Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ana nazi mana. Alhamdulillah. Ya guri. Nahmadullah. Na'am. Muna kira ne daga nan Niger. Markaz na Malam Bafani. Eh kwarai da gaske. Okay, ana lafiya. Alhamdulillah. Ya guri. Alhamdulillah. Ala ai ba mu malam mu gayar da shi. Ai ni nake magana da kai tsaye. Okay, malam baba ne? Eh ni nake magana da kai, ni ne. Okay, sautin ne baya fita da kyau. Daga ƴan uwa ne daga nan Niger. To muna gaishe ku mutanen Niger. Sallo malam gari Allah ya sa cikin nidadi na ayyuka na gari. Amin amin muna godiya. Kuma wannan kalubalen da aka yi mutu sa su karba su. Eh gaskiya amin amin muna godiya Allah ya sa su gane su fahimta. Domin kaga magana ce aka yi musu magana ce aka yi dalla dalla kuma gaskiya ce. Gaskiya ce eh gaskiya ce ba zai yiwu shekara da shekaru ana wasan kwaikwayo ba muna kallo a cikin musamman ma yadda shi akan min yake ni a chatin shi kaga ba zai yiwu a ce
ana ta yin waɗannan abubuwa a matsayin mu nazara ba mu ko muna kallo ba mu yi wa mutane bayani ba. In dai da gaske ne mu nazara ce to mu ma a shigo da mu. In dai ta gaske ce mu nazarar ba ta ƙarya ba ce ta bogi to mu ma a shigo da mu wannan mu nazarar dan a tabbatarwa da duniya cewa ta gaskiya ce. Eh wannan shine sakon mu. Nagode. Allah ya dakar da mu ya albarkace mu da ikhlas. Muna godiya muna godiya. Allah a gare muna da ƴan uwa duka da baki daya idan ba ne da da malkaman ta duka muna gare. Duk za su je insha Allah. Suna jinka, suna jinka yanzu haka. Suna jinka. Insha Allah. Barakallahu fiku. Hayyakum Allah. To shi kuma ga wani bawan Allah nan ya rubuta tambaya yana cewa malam ni tambaya ta menene sabani tsakaninka da Musa Yusuf yanzu nazo abin ya kulle min kai sabanin mu da Musa Yusuf gaskiya tsohon abu ne wanda ya kamata a ce ka bibiye shi kuma ya kamata a ce ka san gabobin da muka samu matsala da Musa Yusuf. Musa Yusuf yana da abubuwa da dama da muka yi inkari a kai, yana da abubuwa da suka ci karo da manhaji na Ahlus Sunna, kuma a matsayinsa na ɗan izala kamar yadda yake faɗa, kaga duk wani ƙalubale da aka jefa wa ƙungiyar izala to zai faɗa kan wuyan Musa Yusuf. Sannan a takaice abin da muke magana nan, muna magana cewa akwai haɗin baki tsakanin 'yan ɗariƙa da Musa Yusuf. Wannan shine abin da muke zargi. Muna da zargin cewa akwai haɗin baki tsakanin Musa Yusuf da kuma 'yan ɗariƙa a shafin Sarki Zaki. Akwai haɗin baki tsakanin Musa Yusuf da 'yan ɗariƙa. Shine Musa Yusuf zai dinga fitowa a matsayinsa na ɗan izala ko a matsayinsa na Ahlus Sunna, su kuma suna kada shi a idan al'ummar duniya. Ai ta yin haka, ai ta yin haka. Ka fahimta? Wannan shine abin da suke ta yi, to drama ce. Haɗin baki ne aka yi, kai Musa Yusuf ka fito a matsayin kai ne kake kare Ahlus Sunna, kana kare tauhidi, kana ce mana muna shirka. Mu kuma sai mu zo mu ce a ƙarya ne, ba ma shirka, sai mu kada kai. To haka muke zargi, ni dai haka nake zargi cewa gaskiya kamar haɗin baki ake yi tsakanin waɗannan 'yan ɗariƙa da shi wannan bawan Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Gaba malam Baffa. Alhamdulillah. Ya ayyuka ya ɗalibai. Muna yi wa Allah godiya, alhamdulillah. Kara muku sabaki kuma ya tabbatar da dangantakar ku akan sunna. Amin, amin, muna godiya, muna godiya. Muna godiya. To kaga ina jinka. Muna jinka. Tambaya ta ɗaya ce. Ina yawan bibiyan karatu tukan malam. Kuma alal haƙiƙa muna karuwa. Sai dai abinda ban fahimta ba har yanzu game da musulmin malam na yawan kaushinsa wurin yin barci. Shi ne yake so a yi mana ƙarin bayani. Da haka barakallahu fiku. To muna godiya, jazakumullahu khairan. Yauku. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Wannan tambaya ta ɗan uwa, Allah ya saka masa da alkhairi. Tambaya ce mai mahimmancin gaske. Yace yana bibiyar karatuttukan mu amma yace yana ganin ko da yaushe ana kaushi sosai da sosai cikin karatuttukan. Ko dai kamar yanda kuka ji yayi tambayar tasa. To hakikanin gaskiya ƴan uwa, wato ba da amsa cikin taushi ko a ba da amsa mai kaushi, wannan ya danganci gwargwadon abinda ake magana kansa da kuma wanda ake magana kansa. Gwargwadon abinda ake magana kansa ko kuma wanda ake magana kansa. Amma bari mu amsa wannan tambayar sai mu haɗa da mu ɗaga wannan sai mu haɗa da. Na'am. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Barka da malam.
Alhamdulillah. Ayin ma. Alhamdulillah, alhamdulillah. Malam kana magana da Abubakar Siddiq kafin ya gari. Yake kamar hukumar kirki jar wuce tare a Nigeria. Masha Allah, Mala Abubakar, hayyaka Allah. Sallahu alaihi, ni dan dariƙar Tijjaniya ne kuma sufi. Ni kawai ina bibiyar ku ne a Facebook na ganka na kaɗar nan ba na shekarun kiran yi malam fatan alkhairi. To, fatan alkhairi da kai muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Amma na san kaji sakon da muka faɗa ko? Akan Musa YouTube ba naji kwarai kuwa. A kan shafin Sarki Zaki. Na kan tokin Sarki Zaki nan gaskiya ban bidiya ba, ni dai kawai na gangana Facebook. Mun faɗi sako ne a kan shi Sarki Zaki da kuma Musa Yusuf. Ni ina zargin akwai haɗin baki tsakaninsu. Domin za ga abinda ake yi ɗin kullum kama drama ce ake yi, a kawo shi Asadu ɗin a ce to kai ka zo a matsayin ɗan izala, ka zo a matsayin mai kare tauhidi, sai ka ce ai ƴan ɗariƙa suna shirka. To mu kuma sai mu kada kai a idan duniya, sai duniya ta ga cewa an kada wanda suke cewa akwai shirka a ɗariƙa. Ka gane? Malam. Ni abinda nake zargi kenan. Amma malam, yau kana jin ha? Ina jin ka. Ni a hakikanin gaskiya ina ga fundalar jinka ba kan wannan maganar. Abin da kake zargi kai ba? Kana malam. Ina jin ka, ina jin ka. Akwai matsalar ne da bana jin ka malam. Ni ina jin ka. Ina jin ka sosai, ina jin ka sosai, ina jin ka sosai fa. Ni ina jin ka sosai. Wa yawa, na kana yawa ina jin ka yanzu. Yawa, yawa. Da shi Musa su a cikin suna yake gaskiya bai dace ba kwata-kwata. To abin da Sarki Zaki yake yi fa? A Sarki Zaki ai shi ya ne koji ne. Shi yanzu misali malam. Duk malamin da ya zo a kirkin Sarki Zaki, in ma ɗan ɗariƙa ne, in ma ɗan izala ne, in ma ɗan shi'a ne, kaga ana ba shi dama ne ya yi karatu a kirkin Sarki Zaki, ko ba gaskiya ba? Yawwa, to amma abin da nake zargi ɗin, ai na ce maka ina zargin haɗin baki tsakanin Asadu Sunna da shi Sarki Zaki, kaga su biyun nake zargi duka. Ka fahimce ni malam? Ina zargin suna haɗa baki cewa Asadu Sunna ya zo a matsayin mai kare tauhidi, yazo yana cewa ai akwai shirka a ɗariƙa, to su kuma ƴan ɗariƙa sai su zo sai su kada shi, kama haɗin baki ma ake yi kullum. Ka fahimce ni? Wannan laifin Asadu Sunna ne, amma shi Sarki Zaki ne ana ganin ba laifi ba, tunda shi mai tauhidi ne. Duk wanda ya zo, kuma duk malamin da ya zo dai, amma na wanda bangare ne izala ko shi'a ko ɗariƙa dai, duk yana ba su dama ne kowane malami ya yi karatu a fejinsa. To, malam ka san inda giza yake sakar? In dai haka ne, me ya hana Sarki Zaki ya ban dama ni ma? Sarki Zaki, kana sai yanzu malam baka dama ne ke da Sarki Zaki? Ina san abin dama mana, an ki ban dama. Kaga wannan ya tabbatar mun ashe wato drama ake yi. Kaga da ba drama ake yi ba? Ina jinka. Insha Allah, in da ka ce kana wannan wayar da muka yi da kai, insha Allah na rekodin zan tura Sarki Zaki. To a tura wa Sarki Zaki a gaya masa. Ni ina zargin drama yake yi a wannan shafi nasa, amma ba munazara yake yi. Malam babba wato ra ko? Kwarai da gaske. Insha Allah zan tura wa Sarki Zaki, insha Allah za mu yi waya da shi, zan gaya masa, kar ka damu. Ina cikin damuwa, dole zan damu. To malam, ina maka fatan alkhairi. Allah ya bangi. Kuma Allah ya mana jagorai. To ina godiya. Sai ga wani ma ya zo. Assalamu alaikum. Kaɗan janye wayar kaɗan nesa kaɗan. Yawwa. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ya Sheikh, barka da aiki. Barkanku dai, kun gudu lafiya.
Alhamdulillah. Na fata ana saka da yin ciwon ko. Ana saka da yin me? Da ake a yanzu. Eh, kwarai da gaske ana cikin aiki yanzu, ana sauraron ka. Masha Allah. Kana magana da Abdurrahman da ke gaban mu din. To Abdurrahman, muna maraba. Wa nake Allah ya gafarta malam ni wani abu ne yake dan bani mamaki. Yawwa. Da shi haka abin da ya danganci mu na gaya da ake tattaunawa. To mafi yawanci da ga ana yin mu na gaya ne wanda yake akan abin da wani abu da ya tsaya ana so a fito mu a cimma buri a kai. Mafi yawanci mu na gaya da mutane suke ta yanzu kamar suna yin abin da ya danganci aure ko kuma son bayyana kai ko kuma son wani abu. To shi ne nake cewa shi ainihin wannan munazarar wacce irin wannan a haita ne asalinta addini ko ko a'a kawai an yi ta ne a babin kawai lihadisin junarki a kuma fadawa. Yawwa, ka yi tambaya mai mahimmanci malam, Allah ya saka maka da alkhairi. Amsar wannan tambaya shi ne hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, innamal a'malu binniyat. Za a iya samun aiki wanda shari'a ta yadda da shi kuma ta zo da shi, amma kuma sai mutane su yi shi da niyoyi daban-daban. Ina fatan ka fahimce ni. Yawwa, wani zai yi da niyya wacce niyyar da shari'a ta yadda da ita, niyya ta neman gaskiya, niyya ta a fitowa da mutane hakikanin gaskiyar da addini ya zo da ita, a kuma rusawa mutane abin da addinin musulunci bai yadda da shi ba. Ka fahimce ni malam? Ka fahimce ni? Na'am. Yawwa, to akwai kuma wanda zai zo da wata niyya ta daban, kama yanda ka bada misali. Akwai wanda zai zo a matsayinsa na mai musu, a matsayinsa na mai babatu da batawa kansa lokaci, a matsayinsa na mai neman suna, a matsayinsa na wanda bai da manufa wacce shari'a ta yadda da ita. To wannan ya danganci abin da zuciyar mutum ta kunsa. Wanda yake da kyakkyawan niyya, to wannan zai samu sakamakonsa wajen Allah. Wanda yake da makamancin haka kuma, shi ma yana da nasa sakamakon wajen Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah ya Sheikh. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Kana magana da Abdulhamid Bello daga garin Gombe a unguwar Arawa. To Mal Abdulhamid, hayyaka Allah. Masha Allah. Sheka take kin bi ahli sunna ne dan uwanka. Alhamdulillah. Dan izala. Ehi, dan izala ne ni National Headquarters a Jos. To alhamdulillah. Har yanzu dai muna jin ka. Eh. To a take ta ji malam. Gaskiya sabaniya da ku babu yawa sosai. Eh, matsala na mashaba da sauran su ba. To amma dai bari ka gama. Takaice dai ina jin daɗin karantarwar da kuke yi sosai. Ina bibiyan karantarwar yadda ya kamata. Tun farko rikice-rikicen da ake ka samu da su Musa Yusuf Asadu Sunna da Sheikh Saidu Aliyu Mai Kwano da su Muhammad Kabir da Shugaba Balalau. A takaice dai ina bibiyan al'amuran har yau sau da kasa. Ana bi Allah kara nuna mana gaskiya ne. To amma malam, bari mi ma ƴan nasiha a takaice. Gaskiya a matsayinka na ahlus sunna, kamar yanda ka faɗa, gaskiya ya kamata a ce ka raba gari da duk wata ƙungiya da take da wasu dokoki ko ka'idoji da suka ci karo da karantarwa ta sunna, kamar su ƴan izala na jos ba. Waɗanda ƙungiya ce wacce take da wasu dokoki da ƙa'idoji da suka ci karo da sunna ɗin karan kanta. Nan babu abin da ya ci karo da sunna. Ina mai baka shawari, akwai masalin din da aka samu sabani da su ba na akida ba ne. Akwai littafi wanda shi Dr. Musa Salihu Al-Burhan ɗan Jos ya wallafa. Hallun Nizati Masailul Atiya, yayi na ɗaya yayi na biyu. Da lambar wayansa a jiki kuma ya kalubalanci tun malaman Najeriya. To ka turo mana da wannan littafin mana, ka turo mana da shi. Ban san ta ina za a samu don samu isa hannu. Da Allah, a turo mana ta ko da PDF ne ko kuma a aiko mana da shi Kano.
littafin sai mu ga abin da ya rubuta. Sannan kuma Allah da malam, menene sunanka? Na Abdulhamid. Malam Abdulhamid, in Allah ya yarda kuma zaka ji karatu da zamu ware zamu yi akan ita kungiyar Izala ta Jos. Gaskiya ina farin ciki kuma zan saurara. Yawa, muna godiya, muna godiya. Allah ya saka maka da alkhairi. Amma na dai insha Allah malam wannan littafin yana da muhimmanci sosai. Dr. Musa Sani dama muna bukata kamar yadda na gaya maka. Muna bukata. Ni ban san hanyar da zan isar ba. Kai kana Gombe ko kana Gombe? Ina Gombe. To zamu iya turowa a karba ai idan ka ba mu lambar wayar ka. In dai wannan ce lambar ka din. Wannan ita ce lambar waya na. To shikenan. To shikenan zamu ba wani a Gombe, zamu ba wani a Gombe sai ya kira ka ya karba mana littafin insha Allah. Ina da man. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam barka da mu. Alhamdulillah. Ana program ya yanzu ku kwanta shi. Ana program har yanzu ana sauraron ka. Malam ina muku fata ji. Amin amin amin. Eh dai ina da tambaya ko kuma tsokaci dai. To to bismillah. Malam da Allah ni na sa kala fahimtar da saboda ni ina bibiyan program din shi malam akar kunya. Idan ni ga ana fahimta inda program din ke tafiya in dai malam ka lura za a ga yanda ake kawo mana shi abin nan. Ni ban ga wata kafa da za a ce wai a wurin shi malam wai da haɗin bakin shi da sarki zaki a yadda ma wa'insu suke abin ganci. A malam gaskiya ni nayi nazari sosai kan yanda abubuwan suke gudana. Gaskiya abubuwan da na duba din su suka sa nayi zargin cewa akwai haɗin baki. Kaga ai ba tabbatarwa nayi ba. Ko dai ya zama akwai haɗin bakin ko kuma ya zama na gaskiya sakacin ya kai sakaci ta bangaren shi wannan da ake kira Asadul Izala din. Ka fahimce ni malam? Malam gaskiya kuma gaskiya ban ji daɗi ba a yanda kake kiran nan shi. Gaskiya ni ba wai ina abin gan ku ba. A'a. Ya kamata a ce ko ya kuke da abin ga sabani da mutum. A'a. To kada ya zama wajen. Ni ina so ka gane, ina so ka gane malam. Wato in na tashi magana tsakani da Allah kamar yanda nake gaya wani wanda ya kira ɗazu. Cewa mu gaskiya ko kaɗan ba mu iya munafurci ba. Idan kana da ƙima a ido na yadda da addinin ka, to haka zan mutunta ka a nan gaban mutane, kuma na shiga ɗaki ma na rufe zan mutunta ka, ba zan zage ka ba. Kuma lokacin da nake da ra'ayi akan abin da kake kai cewa ba daidai ba ne, to kuma ba zan ma mujamala ba in ce a'a ai wata fahimta, ai kowa yana da fahimtarsa. A ni na gani wannan wani bangare ne na ikhwaniyanci, wato girmama kowace fahimta da girmama kowace aqida. Asadu sunna gaskiya ba sunna yake wa hidima ba, yana wa bid'a hidima ne gaskiya. Yan dariqa yake ta wa hidima a shafin su. Dala kai ku da Allah ko za ka dan fahimtar da ni akan wannan da ka fara cewa yana. Ka san menene, bari in gaya ma abu guda daya Allah da zai gamsar da kai. Cikin sharida da malamai suka gindaya ga duk wanda yake so zai yi munazara ko zai yi muqabala, to dole ne ya zama yana da wadataccen ilimin da zai iya tattauna da wannan wanda za a tattauna da shi. Amma kaje ka taro tattaunawar da baka yi mata shiri ba. Bakai shirin da zaka iya kare duk abin da suka faɗa ko duk abin da ka faɗa a kansu ba. To gaskiya wannan shine ne abin da zai sa ni in yi zargin cewa ko haɗin baki kuka yi kawai da su. Kai hakuri da Allah malam. Ka fahimce ni? Ka fahimce ka malam. Yawwa. Kai hakuri da Allah. Yawwa. Yanzu na fahimce ka, zaka ce mun shi Asadu sunna ilimin shi bai kai da zai tunkari wannan matsalolin ba ke. A sosai kuwa. Kama yanda ba ni kaɗai nake ba da wannan shaidar ba malam, ba ni kaɗai nake saurare ba, ba ni kaɗai nake bibiya ba, kai ma kaga ka ce kana bibiya.
to mutane da dama da kana ji na tsayan karasa tsayan karasa zance na follow na shi tsayan karasa zance na yawa yawa to abinda nake so ka gane abinda nake so ka gane barin karasa ma barin karasa ma zance na abinda nake so ka gane shine wato abinda yake gudana ba kowa ne zai iya gane cewa shi Asadu bai kayye ya zauna a wannan matsayi ba bai kayye cewa zai zauna da waɗannan ƴan dariƙa zai tattauna da su ba dalibi ne da yake buƙatar yaje ya zauna ya karatu ka fahimce ni domin shi ilimi ba wai ƙiba bace ko kuma ka abin nan ka gazo ka zauna gaban mutane kaya guda ba wannan shine zai nuna cewa kana da karatu ba dan Allah kai hakuri in kalmar baka ji dadin ta ba wannan ba shi ya nuna cewa tsayan karasa wannan mun riga mun koya hurin shi yawa duk abin da za a ga mana mu masu gidi yawa to naji dadi to dan haka abin da muke so Asadu gaskiya ya koma ya ƙara karatu ya zauna ya karatu bai kai ya kare abubuwan da yake cewa zai kare ba in dai ko yace zai yi wannan kana ji na in yace zai yi wannan to sai in ni abin da zan fahimta ya hada baki da ƴan dariƙan ne yazo a matsayin sa na ahlus sunna dan su kawo masa abin da ba zai iya karewa ba ya kasa sai al'umma ta yi dariya cewa ga wani ahlus sunna an kawo shi ya kasa kare abin da aka ce ya fada wa alaikum assalam wa rahmatullah barka da gari alhamdulillah lafiya alhamdulillah malam kana magana da Awwalu Abubakar Usman Gedo to Awwalu barka dai kana nan lafiya lafiya lau malam Dace malam ana cikin program din nan ne ko an idan ana nan ana yi har yanzu muna sauraron ka wa malam abinda yake akwai ina so in yi tsokaci ne ko ta aliki cikin maganganun na yawa to ina jin ka bana shi wannan bangare na sarki zaki duki cewa ban da za a yi malam ana kawo malami ne akan ma'ala zo da shi ba an kawo abubuwan da ba su a cikin ɗariƙu an saka su kaga an shi ana zaunawa da malaman ɗaya ɓangaren ka fahimce ni malam ka gane malam wannan zama da tattaunawa abu ne mai kyau wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da shi cikin littafinsa mai tsarki a zo a zauna dan a tattauna mutane su gane mai dalili da wanda bai da dalili ka gane wannan abu ne tabbatacce wanda addinin musulunci ya yarda da shi ya zo da shi to inda matsalar take shi ne ya zamana an maida abun wato drama an maida abun wasan kwaikwayo za a je a gefe a hada baki da wani a ce to kai ka zo a matsayin kai ne ahlus sunna shi kuma wannan zai zo shi ne dan dariƙa ka fahimce ni to nan ne aka maida abun ya zama wasa assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullah abba da warhaka malam baffa tokoro barakallahu fiikum na'am kana tare da Ibrahim Usman daga Zaria to malam Ibrahim hayyakalla da zunna haukan cikin naku na gan program din so ba ni program din da farko ba amma dai na gan cikin program din kuma na saurari wasu gaboti cikin bayanan ka da amsoshin da ka ba wasu da suka bugo waya na'am akwai abubuwan da nake so in ishara kan su game da karfin shafin karfi zaki muƙatalan da Asadu sunna da wasu da suke zuwa wakilan bangaren sunna ko ahlus sunna su yi a shafin sai kuma muƙabala gaba ɗin shi abu na ɗaya shafin sarki zaki kowa ya sani sarki zaki ɗan tijjaniya ne kuma ɗan faira musamman
dan tijaniya dan faira dama abu ne da yake fitowa fili ya ga yawa al'umma shi dan tijaniya ne dan faira ya danna kusan babu wani cikin waɗanda suke hosting din shafuka da suke ma irin kokarin sa saboda ko ni ba zan iya ba yanda yakan haɗo mutane daga bangarori daban-daban a zo a tattauna a shafin nasa duk da jahili ne amma yana yakan yi kokari a iya irin iyawan nasa ya gan ya dan uwa malam ban tari numfashinka ba kai hakuri ni a gani na sarki zaki gaskiya barna yake yi wa musulunci ba hidima yake wa musulunci wannan asiri yake ai yawa barna yake wa musulunci ba hidima yake wa musulunci ina kenan ba eh dama da farkin da sarki zaki yake kai a wajen mu ba gaskiya ce kuma yanda wasu matsalolin da ake tattaunawa ma bai kamata a tattauna su ba saboda ana batar da mutane su san yin tattaunawa wadda ake a shafa akwai abin takaici sosai domin kuma kana ji dan kara ma akan wannan gabar za a kawo a nemo dan bid'a mai baki wanda zai iya yada bid'a zai iya yada shubuhat kana ji abu ne biyu ga matsalolin asali sunna wannan shafin ko ni a karan kaina da tsakanin wasu ɗan uwa na sha faɗi cewa gaskiya ban gamsu da irin sallan da ake bi ba da waɗanda kuma suke zuwa amma a babin adalci ba na ganin ya dace ka yi wannan zargin da kai da ke ka ina da dalilai amma baka ji dalilai na ba malam ina zuwa bana karata za ka yi magana to shikenan game da cewa kana zargin cewa hadin baki ne tsakanin sarki zaki da akadu sunna ta yanda za a ta wani abu da ke kama da wasan kwaikwayo kwarai da gaske ya fito a matsayin wanda ke kare tauhidi ya gwagza da yan tijaniya a ta kare shi kullum ina ganin wannan zaton ya yi nuni sosai na'am Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Sali malam. Barka dai. Kana magana da Muhammadu Sallallahu Alaihi Wasallam daga nan garin Gusauni malam. To malam, barka dai, kawo ni lafiya. Kai alo malam. Ina jinka. Na'am, na kira ne kai malam in gaisu an ce kuma Allah ana taimakawa malam. To muna godiya, Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya saka maka. Malam, amin almalam. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Malam, muna magana da tsinki. Yawa, ina jinka. Abinda zan ce a nan malam. Kamar yadda ka abin ga maganar gaskiya bai kamata a ce ka zo ka faɗa irin wannan a kan shi malam Musa ba. To kai wannan ganinka ne, amma ni ina da hujjojina, ina da dalilai da na dogara da su, kuma zan maimaita dalilai na zan sake nanata wa mutane hujjojin da na dogara da su na yi shi wannan zargin. Akwai zargi da ni kuma ina da hujjoji. Malam, ni kamar a ce magana gaskiya ka yi hakuri da Allah, a ce wai kai kana zargin wani abin ga tuhumar su, wai ki zargi zaki. Ni wallahi ban ga wani abin nan da za a yi tuhuma a nan ba, dan kai ka ga yadda malam suke kawo ya hari da abin ga maganganu da abin nan. Na gaya maka na fi gaya ma cewa abu biyu ne. Ina ji dai ka ce dama kai baka saurara ba tun daga farko. Kana ji? Gaskiya ban saurara daga farko. Yawwa, to kai haƙuri. A ni na riga na yi cikakken bayani da ya gamsar, kuma mutane sun fahimci me nake nufi. Na ce
ko dai ya zama hadin baki akai a ce kai ka zo a matsayin kai ne kaza sai a kada shi ko kuma sakarcin nasa gaskiya ya wuce misali ta yanda ya kasa gane cewa ana amfani da shi ana batanci ga aqidu na addinin musulunci ingantattu kana ji na a dinga amfani da kai ana amfani da kai ana batanci ga aqidu na musulunci baka iya kare su ana wasa da kai ana ka zama abin dariya kuma hakikanin gaskiya ne wallahi da ƙarya ne ba za mu yadda ba da ƙarya ne wallahi ba za mu yadda ba to amma abu ne mun gani da idan mu to in dai ko ba hadin baki suka yi da ɗan dariƙa ba gaskiya Musa Yusuf ya cika sakarai ya cika cikakken gaula wanda aka dinga amfani da shi lokaci mai tsawo ba kwana ɗaya ba hujjojin da yake ba su waɗanne hujjoji malam Musa Yusuf yake da su malam da Allah malam ka taba saurare kuwa subhanallah saurare asali ni na ga amani followers ne na malam to ma ba ma abin da ba kana ji malam yanzu dake lokaci yayi zamu dan daga waya ta karshe in Allah ya yarda za ku ji mu goban Allah ya kai Na'am, assalamu alaikum. Alhamdulillah. Ba ma jin ka sosai. Sai ya kofi ya da'awa. Alhamdulillah. Masha Allah, ya Allah ya jinka. Barakallahu fiikum. Assalamu alaikum. Ina da wata ƴar tambaya ne da Allah in ba za ka damuwa. A babu damuwa, bismillah. Akwai wani karatun ka da ne duniya kai magana a kan alfani da Jafar kake yi kushen Boko Haram shine yana son ji komai da ni to mun gode wannan ce tambayar ka akwai wasu tambayoyin bayan wannan to in amsa wannan ko kuma ka kawo su duka tambayoyin naka kafin abin nan yawa sannan malam to tambaya ta farko ke tambaya na gaba shine me yasa idan kana rabi a wasu malamai sai kana ta gaji a ciki sa'annan kuma a ɗabi'un ahli sunna ba san ki da haka ba to sunna ba san ki da in an taɓa malamin ka ya so yi rabi ko kuma a ko ahli sunna sai ki dan an taɓa addini dan da zai so ya kawo aure ka ba haji ka kara addini ka amma dan an taɓa malamin ka to shi bare da an ba wannan tsakanin shi shi wancan malami amma me yasa kai idan aka taɓa wani malami to shikenan naji tambayarka Allah ya saka ma da alkhairi zan amsa maka Allah ya saka da alkhairi na'am wa alaikum assalam wa rahmatullah Allah barkan ku da magana Bashir Hashim daga Gusau to malam Bashir bismillah ya hayyakallah hayyakallah insha Allah da farko ina yi muku fata alkhairi muna godiya insha Allah abin da yi ai ko kace ya kare lokacin ka akan shi wannan sauki akan wannan tiki na sauki zaki ni a fahimta na wannan mataki a ra'ayi magana ta dukkan nan ne da akan da nake cin da zai daga biyu wannan magana da muka faɗa ko na'am kwarai da gaske musamman cewa ana amfani da shi ne domin su yi amfani da shi su isar da sakonnin ne a zo a cikin su kwarai da gaske shi kamar yana kare sunna alhali bi ma sai sunna mukallanta na ya kare kwarai da gaske Allah ya saka maka da amfani da suna bangwani kamar abokani suna ra kwarai da gaske suna amfani da kai da yake irin kamar ba sa ba da bambanci kwarai da gaske kai ka zo kana kare akida ta tau yan uwa ne abokai wanda za su dinga gaisawa kuma ka sa akida yan uwa za a ga yadda ake mu'amalar ma irin mu'amala ta kamar yan gida daya kamar yan mutum daya ne ake shine na gaya maka ina da hujjoji da dama kuma kai ma dan uwa a shekai mulahaza wannan kwarai da gaske tabbas wannan tunani naka
gaskiya ni ina kan ka tun ba yau ba kuma Allah ya saka Allah ya saka mana baki da Allah ya kara fan tsaro fan fan da sasu akan wannan ne amin Allah ya saka mana alkhairi da gaskiya assalamu alaikum wa rahmatullahi Allah ya saka mana alkhairi mun gode sosai da sosai Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Barka dai. Kuma don mala yayin lafiya. Alhamdulillah. Lai sakara alkhairi. Alhamdulillah, muna godiya. Gaskiya wannan karatu da kai da yau Allah ya saka mu da alkhairi. Amin, amin, kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Ai mallan duk wanda yake sauraron sarki zaki in dai bi da ilimi kuma shi kuwa za ta ibe shi sosai. Kwarai da gaske. Sai sabida abu ne da za a yi ko da shi malam Musa yana da hujjoji da ya kamata ya ruguza sai ga baya fada hujjoji zai ruguza maganarsu. Aji in mun kalla muna shiga da abuwa ni sai da kai ma na daina sauraron sarki zaki gaba daya. A dama, dama duk wani. Duk wani wanda yake da kishi akan aqida da tauhidi ba zai iya sauraron munazarar Musa Yusuf a fejin sarki zaki ba. Lafi, dan Allah wallahi zaka sha takeici mana zaka sha takeici zaka sha damuwa. Dan Allah wallahi kokarin da yake so ku mana da ku da su Dr. Kabir Lawan Garba su Abu Aman tahziri ya kamata ku yi a daina sauraron wannan tashin gaba daya. A dama, dama ai tahziri muke yi yanzu. Amma abin da nake so in yi shine wato in tabbatarwa da mutane cewa gaskiya muna da zargin ma hadin baki ake yi ma da wannan Musa Yusuf din malam ka fahimta wannan zargin duk da wannan zargin malam tunda ba dole bane su baka dama kai ka fito a wannan tashin saboda ka'idojin ba da suke sawa na munazara kai ba za ka ma aiki da su ba to ai shine nake gaya maka in suka kawo ni din sai su fadi ka'idojin nasu ni ma fadi nawa kuma sai ayi inda da gaske suke yi sai al'umma ta gani ka'idoji yana daga cikin ka'idojin duk wani yansu din da sai ka girmama su sai ka yi kaza aiki ba dole ba sai a girmama waliyansu Allah da yake yake kaga wannan magana ce da ita ma ya dada ka'idojin su shi ma kaman kana goya musu baya ne eh shine na gaya maka shine na gaya maka gabaki daya gaskiya wannan feji ne wanda yake kunshe da makirci feji ne da yake kunshe da makirci sosai da sosai wajen yada aqidu na sufanci kawai a takeici feji ne da aka kulla shi yawa dan wato makirci ne ga garimi a cikin fejin na yada aqidu na sufanci sannan sai a nemo waɗannan matattu irin su Musa Yusuf a kawo su su ne wai za su kare ka fahimce ni sai a nemo matacce sosai wanda ya riga an san matacce ne ba zai iya tabuka komai ba sai a ajiye shi a matsayin shine wato zai yi tsaran gida na ahlus sunna ni abin da nake cewa mallan tunda daga heading din mawdu'in ka abin da ya dame ni shine ya Allah mallan a rubuta wannan sarki zaki ai tata hadiri ai kai karantarwa akan arabu Allah ya saka ma da alkhairi Allah ya saka ma da alkhairi dan uwa wannan shawara ta ka san me yasa ma muka yi wannan tahaddin ai wannan ai tahaddi ne muka yi dan mu tabbatarwa da mutane ƙariyar shafin ka fahimce ni saboda dama ma ba za ta ko baka dama yawa to ina so a tabbatarwa da mutane ƙariyar shafin kaga da na fito kai tsaye da farko nace ina tahziri kan shafin to sai su ce a ka fito mana a tattauna da kai in kai kaga waɗancan ba su iya ba ka fahimta to amma dan in tabbatarwa da mutane cewa shafi ne na bogi na ƙarya ba munazarar bace ta gaske ƙarya ne ba munazarar ake yi ba ka fahimce ni to shi yasa na jefo wannan kalubalen ai shi yasa na jefo wannan kalubalen yawa kaman wani bashi da muke bin ka na biyu eh magana ta kaman bashi ne da muke bin ka na biyu a naduwa da akai a Kano eh shi bai baka dawa ka karasa karatunka ai karatu na ba kwarai da gaske kwarai da gaske kuma ina maka albishir zan karasa wannan karatun live zan karasa shi live a nan insha Allah
barakallahu fik ina godiya ina godiya mallam Abubakar Allah ya saka ma da alkhairi hagure insha Allah hayyakallah assalamu alaikum wa alaikum assalam ka Adam Zubair barka dai Ibrahim ne da ya kira dazo to ta gabe to kai ne kai tambayoyi mun rubuta su zamu baka amsa akan tambayoyinka okay ina cikin magana ne waya ta gabe eh shine dama ka san da ke mutanen da yawa kiraye-kirayen da yawa shine muke so kowa mu dan bashi lokaci in muka ji abin da yake tafa da shi sai mu rubuta sai mu gama sai mu ta'aliki akan bayanan eh ko ba ni miki da babu matsala bismillah jazakumullahu khairan na'am so rubuce abinda nake tunani da maga muqabalar da kake nema a saka ka a saki zaki gaskiya yadda na lura take a saki zaki ba na jin dadin muqabalar da take kuma a bangaren ahli sunna mutane abubuwan da ke faruwa su tambakan kamin rai wanda ya sa ba ma kallo kamar yadda kai magana a halijiya akwai wannan tabbas sai dai ba kullum ba ne ake kada ɓangare shi Musa Yusuf ɗin ba kullum ake kada shi ba abin da na fi tabbata zuwa ga maganar rauni sama da maganar haɗin baki shifa to ka san Musa Yusuf fa da bakin sa yake cewa shifa in yana magana zai fada abu sai ya fadi kishiyar abun sai na kusa da shi sun ce masa a'a ba haka kake so ka ce ba ya ce wannan dabi'ar sa ne ka fahimce ni assalamu alaikum eh in ka lura wannan duk yana iya faruwa a lokacin tattaunawa akwai abubuwan da akwai sabbinsa Na'am. Salamu alaikum. Wa alaikum assalam. Kamalina. Alhamdulillah, wannan ita ce shine kira na ƙarshen Allah yadda muna jin ka malam. To malam, mazabo. Na ga kana magana kan Yusuf Asadu Sunna. Kan ko da yawan ana hada baki da shi misali a shafin sarki zaki. Kwarai. Okay. To, yanzu wannan misalin da dai yake akai shine. Ka taba fitowa ni ka nuna kankewa shi asali suna misali abin da yake yi ba daidai bane ba ko kuma ku tsawa gana da shi baki da baki ko a waya misali. Baya ga wannan rana. Waye Asadu Sunna din ko Sarki Zaki din? Asadu Sunna. Tunda shi misali shi kai zagin ko iya bangaren dalika kuma sai da fitowa sai sana ahli sunna kuma ba shi da kwari wanda zai iya kare ahli sunna da kai yawa nagode wai na taba kiran sa waya wannan ba sharadi bane in kira shi a waya misali ko kun yi waya da shi ko kuma ka yi magana shi okay wannan ba sai nayi magana a kansa nayi masa raddi kan abubuwa da dama amma yana girman kai ne mutum ne da Allah ya jarrabe shi ga jahilci ga girman kai za a kira shi ai masa gyara kana ji misali barin baka misali daya kai hakuri in magana ta tai ma zafi kana ji misali daya zan baka Musa Yusuf ya fito yayi kuskure karara a gaban idan duniya gaba daya lokacin da wani abu ya faru a nan Maiduguri kashe wasu manoma ko yanka wasu manoma ya fito yace duk malamin da bai yi hudu ba akan wannan ba to a gaya masa in ji Musa Yusuf wane ne da wane ne baya kaunar Allah ko kuma wane ne ko wane ne ya fado su maganganu ka fahimce ni ko ya ha'inci al'umma ka gane tsaya mana kaji aka fito aka yi wa Musa Yusuf gyara cewa wannan magana da ya fada ba daidai bane cikin ruwan sanyi aka tabbatar masa da kuskurensa amma har yau da nake ma magana bai sake fitowa ya ce wa al'umma magana can da na fada ba daidai bace kuma ya bayyana gare ku ya bayyana gare ni wannan abu da na faɗa ba daidai bane na janye wannan magana bai taba yin wannan ba har yau
ka fahimce ni to dan haka mutumin da aka jarraba da girman kai da kuma wato ga jahilci ga kuma yana ta jawa ita aqida ta ahlus sunna zai zo a matsayin yana kare ta zai zo a matsayin shine ahlus sunna ka fahimce ni zai zo a matsayin shine ahlus sunna kuma kullun kananan yara za su fito su dinga wasa da shi ana kawo abubuwa baya iya bada amsa ana masa tambayoyi baya iya kare aqida ingantacciya ta ahlus sunna kuma shi kai suke nemowa ka gane yanda ake kulla makircin yanzu misali da a ce da gaske suke wato munazara suke so a yi da gaske ai kamata yayi a ce duk lokacin da suka ji labarin cewa ga wani ya fito yana tutiyar cewa zai kare aqida ta ahlus sunna sai su bashi dama su kawo shi ko ba haka ba yawa to amma sai suka makale wa Musa Yusuf mu dace ga misali kai a matsayin misali ai kai ahlus sunna kuma za ka iya kare ahlus sunna yau ina jinka wa kai ba za ka iya shiga shafin sarkin zaki ba misali saboda akwai sharuɗan da aka saka kamar misali da wani ya faɗa da zuda girmama wali kaga tsaya abinda nake ma magana shine ana zancen munazara amma mu zo munazara kace mu wai sai na girman waliyanka ai kaga gaba ɗaya ba munazara ake ba ka fahimce ni ba zan iya shiga ba zan iya shiga ma dan aka maida wurin munazara amma zan yi munazara da kai ni a waje na shehin kamar arne ne misali ka dauko mun wani arne wani ba yahude a matsayin sauyi na shehinka kace mun to inda za a yi munazara in girmama ma shehinka kuma na san zindiki ne misali ka fahimce ni ka gane yawa to kaga wannan ba munazara bace ma gaba tsaya ka ji ka gane kaga wannan ba munazara bace kamata yayi yanda ni ma zan ki shiga shi ma Musa Yusuf zai mu ce musu wannan ai wasan kwaikwayo ne wannan ai drama ce ba munazara ba to yanzu misali ai mala kai a fahimtar kai kai ba za ka iya shiga ba shi kuma fahimtar sai ya shiga ko a to ya za a yi a fahimtar sai ya shiga kai a fahimtar ka kai ba za ka shiga ba kai ba tawo bace ta karan kai na fahimtar ka gane wannan fahimta ce ta sunna ta aqida ta manhaji na ahlus sunna in dai wai za a ce wai za a yi munazara tsaya mana kaji tsaya kaji da Allah dan saurari wannan tabbatawa dan kada mu ta magana mutane ba su ji me muka ce ba in dai za a gindaya sharadin wai za a yi munazara amma da sharadin zaka girmama mun shehunnai na ko ni ma zan girmama shehunnanka wannan gabaki daya an rusa abun ba munazara sunan abun ba ka fahimce ni? Dan haka gabaki ɗaya duk wanda zai amsa sunan ahlus sunna in ya je sai ya ci gyaransu akan wannan gabar ya ce ba zan shiga ba sai an janye wannan sharadi ni wanda nake ganin zindiki ne cikin shehunanku in na zo kan sunansa zan ce zindiki wani kuma idan kuna da hujja cikin malamai na ku faɗi irin abin da nake faɗa ka fahimce ni? Ka gane? Yawwa na gane to yanzu misali a bari a haka shi Asadu suna ya je shehu dai sai gaje sarki zaki ya kare Asadu suna kuma ya kasa yawa to kai me yasa ba za ka fito ta wani bangare daban ka dauki duk abin da aka tuhume shi da shi misali yan dari ga suka tuhi Asadu suna ya kuma kasa ba da amsa kai sai ka fito ta bangare daban sai ka ba da wannan amsoshin to muna godiya muna ba godiya mallam Allah ya saka mu da alkhairi Allah ya saka mu da alkhairi kuma wannan shawara taka muna ma godiya in Allah ya yarda zaka ganta aikace insha Allah yawa ita sai muke so mu gani yawa za ka ganta aikace yawa nagode za ka ganta aikace muna godiya Allah ya saka ma da aikace yawa ni ma nagode Allah ya muke yawa to mun gode wa akwai tambayoyi da aka yi zamu amsa sun Allah ya yarda a zama na gaba ubangiji ta Allah ya datar da mu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh